مجيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. Fatahi sai to aya ta nawa to ashe ba aya mun yi nisa ciki. أي من كسد اسمه inna arsalnaka آية shahidan نان wa mubashiran wa nadhira ku هنا تشاء أكون nan تشاء aya ta 8 ce. تتقصي تاني تشاء أكون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa musulmi assalamu alaikum. Yau ma dai cikin yadda Allah mai komi mai kowa ya sake maido mu wannan wuri mai albarka don ci gabar karatu alkur'ani mai girma cikin wannan wata mai alfarma watan Ramadan. Allah ya samu dace. Allah ce inna arsalnaka, yace lallai mu muka aiko ka ga dukkan al'umma, illal kafatu dukkan al'umma kuma dukkan halitta. Shahida Allahumma taka ka zama mai shaida akan al'ummaka wajen ranar tashi alkiyama, wa bashiran ka zama mai albishir mai faranta ciki ga duk wanda ya yi imani daga cikin sunan duniya, to kai mashi albishir da aljanna. Wanda zai wannan bangaren kuma kana mai gargadi, kana mai jan kunwa, kana mai tsoratarwa cikin wannan sako naka ga wanda ya aiki mummuna in ya mutu a haka bai tuba ba binari da wuta. Tuminu billahi lituminu billahi, dan su imani da Allah wa rasuli, su imani da manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'azziruhu, su taimaka mashi wajen aikin da'awa. Ka gani? Wa tuwaqqiruhu, su girmama shi, su mutunta shi. Ka gani? Wa tusabbihu, su ta tasbihi ga Allah, suna tsarkake Allah bukurata wa asila, sahiya da marice, su yi ta yin haka. Allah ya ce إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفي بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما. إن الذين يبايعونك, kaga waɗanda suka maka mubaya rasulullahi su ne muminai bi duhulil islam wajen shiga musulunci. Yubayi'un nabiy, sun yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubayi'a, ay yubadiluhu almutaba'a, suka yi mubayi'a fi jami'il ma'murati wal munhiyati. Duk abinda annabi yace ayi suka ce za su yi, abinda annabi yace a bari sun ce za su bari. Ka gani? To bi sawabi da samun lada, kaga wanda aka alƙawarta ta Allah ya gare su, wa Allah sabatu kuma da tabbata wajen yaƙi wanda aka Hudaybiya. Inna ma yubayi'una laha, kawai abin sani sun yi ma Allah mubayi'a. Ka gani mubayi'atu ma Allah, mubayi'a su sun yi ta tare da Allah. Fa innaka safiru, domin kai wato jakadan Allah ne ilaihim zuwa gare su. Wa shine magana Allah mai da rasula, wanda dai manzon Allah faƙad ada Allah, tabbas hakikan ya bi Allah. Yadullahi fawqa aydihim, hannayen Allah suna bisa hannayensu. Allati yubayi'u bi hannabiyu, wanda suka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubayi'a. Wa man nakasa, wanda ya dau alƙawli ya warware alƙawli ne na mubayi'a, fa inna ma yankusu, kawai abin sani ya warware wannan alƙawli ala nafsihi, ga kai nai.
wa ma awfa bima ahada alaihi duk wanda ya cika alƙawalin abin da ya ma annabi mu bayi ayi alƙawali akai nai ka gani bima ahada alaihi Allah bima ahada alaihi Allah fasayuti da sanin Allah zai bashi ajara mata irin lada azima mai girma ita ce aljanna sai Allah ya ce سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا وأراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا سيقول لك المخلفون لسنوء لنسك كبين كوجن ياكي من العرب daga larabawan ƙauye waɗanda suke nan gefen Madina allazina khallafahum Allah waɗanda suka Allah ya zaunar da su min sobataka wato daga abutakanka a taiwace wajen yaƙi da sannu za su ce maka shagala da na amwaluna ya rasulallahi abin ya hana mu bibi ka hita yaƙi shagala da na amwaluna lallai dukiyoyinmu sun shigartar da mu wa'aluna da iyalanmu sun shigartar da mu ana da kuruji ma'aka suka hana mu hita tare da ka wajen hidimar dukiya ko hidimar iyali fasta gafir lana saboda haka mun zo wajen ka gafarta mana gafara ka nema mana gafara Allah saboda bar shi hita abi ka wajen yaki laihi ne ka roƙa mana gafara Allah ya rasulullah qala ta'ala mukazziban lahum sai Allah madaukake sarki wa ta magana yana mai ƙaryata su waɗannan mutanen yace qulu nabi alsanatihim suna faɗin wannan magana alisan su na neman istighfari da abin da ya gabace shi malasa fi qulubihim suna faɗin da halisan su abin da baya cikin zukatansu ko mukadibuna fi itizarihim maƙaryata ne wajen uzurin su wanda suka kafa maka a gani wanda ka ce masu faman yamliku lakum min Allah shay'an wa zai mallaka muku wani abu daga azaba Allah ya arada bikum rabban in Allah ya nihin azabta da ku wane ne zai zo ya kange ko ya sa muku riga kariya daga barin shiga cikin azaba Allah babu shi aw arada bikum nab'an ko kuma Allah ya nihin ku da amfani wa zai zo ya hana balakana Allah bari wannan magana ka ji wata Allah ya tabbata khabiran masani mai bada labari bima ta'maluna game da abin da kuke aikatawa Allah bai kushi ba abin siffantawa ne da haka sai Allah ya ce بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهلهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا bal wannan magana ka zo ta zanantu ko dai kuna tsammani ku da ba ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen yaki kuna tsammani allan yanqalibar rasul wal mu'minuna da annabi Muhammadu da mu'minan da suka bi shi ba za su taba komowa ba zuwa ahalinsu zuwa iyalinsu abada har abada sun ta kenan duk kashe su za a yi tsammani ku kenan wazan yana zalika fi qulubikum kuma aka kawata muku wannan tsammani cikin zakatanku ai ana musu ta'assiluna za a tukuke su bil qatl da kisa duk a kashe su ka fara juna ba wanda zai dawo ma iyali ne shi yasa sai ku kai kwanciyar ku wazanantum zanna su kun yi zato mummuna zato wa kuntum saboda haka kuka zama kamar wasu irin jama'a bora halakaku ai halikin halakaku inda Allah a wajen Allah da wannan mummuna zato da kuka yi sai Allah ya ce wa man lam yu'min billahi wa rasulihi fa inna a'tadna lil kafirina sa'ira wa man lam yu'min billahi wanda duk bai imani da Allah ba wa rasuli wanda duk bai imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam Allah ce fa inna to mu dinna a'tadna sa'ira mun yi tanadin sa'ira lil kafirina ga kafirai wadanda ba san Allah ba san manzon Allah ba su ma imani da Allah da manzon Allah to mun yi masa tanadin wata irin wuta sa'ira don mu
ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما. mulkin samawati mulkin samai wal ardi da kasai lillahi na Allah ne ya gafiru liman yasha saboda haka Allah na gafara ga wanda ya so ma gafara Allah ka gafarta mana wa yu'azzibu Allah na yin azaba man yasha ga wanda ya so Allah kada ka samu cikin wadanda zaka yi ma azaba suke fara nabiyu saboda dalilin nema gafaran manzon Allah wanda yake mun ga Allah kana Allah ya tabbata gafuran mai yawan gafara liman yasha ga wanda ya so wala sha'u illa liman takatari hikimati Allah bai sanya wani gafara sai wanda ya imani min almu'mini daga cikin mu'minai duna ma adahum banda waɗanda ba mu'minai ba daga cikin kafirai to mu je rahima sa'annan Allah mai yawan jin kai ne ga wanda ya so kazalika haka سيقول لك المكلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. Allah madaukakin sarki ce sai quluna al-mukhallafuna wanda suka kwanciye su gida suka kibin manzon Allah yaki almazakuro da haka ambatan nan ga aya ta dazu da sanu za su ce idan alaqatum ila maganima idan kuka komo wajen rabon ganima yadda nuna annakun satajiduna minhu a gani suna tsammanin kuɗin nan za ku ɗan sama musu wani abu cikin ganima menene ganima shine dukiyoyin waɗanda aka yaka aka kore su daga gidansu suka ruga aka kama na kama aka kashe na kashewa wannan dukiya ita ke ɗaukowa a zo a talata in an gama yaƙi sai a raba da ta ku zuwa don su karɓe ta suna cewa zaruna ku ban mu na tabi ku mu bi ku lina qatila ma'akum dan mu yaki tare da ku a gani a yuriduna suna nihi da wannan magana an yubaddilu kalam Allah suna nihi su musanya su canza kalma Allah inda Allah yake cewa can cikin suratul tauba fa in raja'aka Allahu ila da'ifatin minhum wa ta'azinuka lil khuruji kullan takaruju ma'i abadan walan tuqatilu ma'i aduwan innakum raditum bil qu'udi awwala marratin faqaudu ma'al khalifina haka Allah ya ce san cikin suratul tauba ko Allah ya ce kullu muka ga musu lan tatabi'una ba za ku bi mu ba kazalikum kamar ayyada al'amari yake haka qala Allah min qawlika haka Allah madaukakin sarki ya faɗi irin wannan magana kamin wannan qaul auduna gabanin dawon mu fi muhallin min alqur'ani take cikin wani bagire na alqur'ani sai fa sai kulu da sanu za su ce ma qala Allah shay'an fi ma'ana min al-khuruji bal tahsuduna na da sanar to tunda ba ku ba ko dai kuna hasada mu ne bal kanu la baqahuna Allah ce bari wannan magana ka jota su waɗannan mutane sun kasance ba su fahimtar mata kula abin da suke faɗa lamu gare su la'anna shaqa alaihim la'anna sha'a domin rishin arziki ya rinjaye su illa qalilan minhu sai ɗan kaɗan daga cikin su waɗanda Allah so karɓi tuba su wai tuba sai su tuba ka gani wai ba kawai sai Allah ya datar da su wajen addinin su fahimci addini to mu je قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. Allah ce qul lil mukallafina ka ga waɗanda suka kibe manzon Allah wajen yaƙi min al-arab na larabawa kauye waɗanda aka ambata dazu
satud'auna ila qaumin da sanu za a kira su wasu jama'a uli ba su ma'abuta ƙarhi ana ce musu banu hunayfa ashabul yamama mutanen yamama ne wasu malamai suka ce a'a ba su bari da ana maqama litabhihim ka gani to qatilunahum ko yaƙe su za ku yaƙe su aw yuslimu ko kuma su musulunta su miƙa wuya fa in tudiwo in suka bi ila qitalihim zuwa ga yaƙin su to nan ma ka Allah ba zai kyale ku ba yu'tikumullahu ajran hasana Allah zai ba ku lada mai kyau wal ganimatu ya hada muku da ganima wa in tatawallaw amma idan kuka bijire kuka bada baya kamar ta leto kamar da kuka bijire kuka bada baya kamin haka ka gani yu'azibukum azaban alima Allah zai muku azaba kawai mai radadi ma'alima mai tsananin radadi inda kuka ji ba kamar da kuka ja karo na farko to sai Allah ya ce ليس على الأعمى هرج ولا على الأعرج هرج ولا على المريض هرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتولى نعذبه عذابا أليما Allah madaukakin sarki ce laisa alal a'ma harajun babu laihi ga makaho in bai bi manzo Allah yaki ba wala alal araj babu laihi ga gurgu in bai bi manzo Allah yaki ba wala alal marid wanda ke bai da lafiya sai an kwanta sai an tashi shi ma in bai je yaki ba shi da laihi mai da Allah wa rasuluhu duk wanda ya bi Allah ya bi manzo Allah sau da kawahuwa Allah ya ce yudkhiluhu jannatin Allah zai shigar da shi aljannan nan kau ta jarimi ta hallan haru ƙoramu guda hudu irin wanda muka ba da labari yau suna gudana ƙarƙashin gidajen aljanna kuma ya tawalla wanda ya bijire kibin manzon Allah ya ƙi gashi da ran shi da lahiya tai shi kawai azabuhu azaban alima Allah zai azabtar da shi azaba kawai mai raɗaɗi ita ce wutar jahannama لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت شجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا Allah mai girma da buwa ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina tabbas Allah ya yarda da mu'minai idai bayi unaka ne suka maka mubayi'a ta hata shajarata karkashin wata itaciya ba a ce ga sunan itaciya ba Allah zai ce ta hata shajarata in kaga malaman tafsiri sun fasara wannan itaciya da cewa ko magariya ce ko kanya ko gurba to shi dai Allah cewa ya ta hata shajarati fa alima ma fi qulubihim sai san abin da ke cikin zukatansu na imani daga nan fa'anzala sakinata alaihim sai sauka musu da natsuwa da kwanciyar hankali wa asabuhum ya datar da su ya ba su fatahan wani irin buɗi ƙariban nan kusa aka ce maka da yaƙi wa man ganima kathiratan yakulunha wa kana Allahu azizan hakima wa maganima kasiratan ya ba su ganimar yaƙi ba su riba yaƙi mai yawa ya ku zuna wadda da suke karɓarta wa kana lawa Allah ya tabbata azizan buwayayye hakiman mai hikima وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عليكم وتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها Allah tabaraka wa ta'ala ya yi muku alƙawari ya muku wa'adin wata ganima mai yawa wadda za ku karɓe ta daga garuruwan da kuka ce da yaƙi fa ajala lakum hadhihi sai Allah ya gaggauta wannan ganima ya ba ku ganima mutanen Haibar Yahudawa ne wa kafa aidiyan nasa an kun ya kame ya tankwashe hannayen mutane dangane fi iyalin cikin iyalin lamma kharajatu lokacin da kuka ta yaƙin Hudaybiya gashi kawo amma bihim Yahudawa sun himmanta sun yi niyya su faɗa ma iyalinku faka zafa Allahu fi qulubihim ru'ba sai Allah ya jefa tsoro cikin zukatansu
amma banda Allah ya jefa tsoro cikin zakatan Yahudawa kawai sun shirya da kun fita kunta yaƙi su je su haɗa mu gidajen wale takunu ayatan dan ku zama aya abin lura lil mu'minina ga mu'minai wajen taimakon da Allah ke musu a gani to mu je ويهديكم صراطا مستقيما yau wai haje ku mai shirye da ku siratan mustaqima ta farki madaidaici ai dariqu tawakkal wato hanya turbar tawakkali alaihi ga Allah wata fawidul amr da fawwara al'amura ilaihi ta'ala zuwa ga Allah madaukakin sarki wannan duk hanya ce nuna muku وأخرى لم تقدروا عليها قد هاب الله بها وكان الله على كل شيء قديرا وأخرى da wata ganima kuma lam taqdiru alaiha da ba ku samu iko akan ta ba ita ce ganima da za ku samu da Faris da Rum kada ahada Allah biha haqiqa Allah ya kewaye da ita ai alima anna satakuna lakum Allah riga ilimin Allah riga kewaye cewa wannan ganima ta Faris da Rum da sanu za ta zama tamu kana Allah tabbata kadira mai cikakken iko ala kulli shay'in dukkan komi Allah bai gushe ba abun sifata da haka ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا ولو قاتلكم الذين كفروا يودا أتي كافرين sun yaƙe ku can Hudaybiya kamar da suka yi nihi ai sun yi ni za su yaƙi annabi da mutane ne ka gani lawallau adabara da sun juya baya su malajiduna waliyan sa'annan ba samun wani wali wanda zai tsare su ya zama mai gadin su wala nasira sannan ba su samun mai kawo musu agaji wanda zai kare su daga azaban Allah wannan sunnatallah سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا sunnatallah wannan irin aikin Allah ne wato ya karya kafirai ya taimaki mu'minai ai sanallahu zalika sunnatan Allah shi sunnanta wannan sunna allati qad kalal min qabl wanda ta riga ire-iren ta riga ta wuce gabanin zuwa manzo Allah to haka za a ta yi walan tajid li sunnatillahi tabdila ba za ka taɓa samun canji ko musanyawa ga sunnan Allah to mu ji وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببدر مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا وهو الذي شيدني Allah nan kafa aidihim wanda ya kame hannayensu an kun gare ku suka kasa yi muku komi wa aidiyakum da hannayenku anu gare su bi badana makata a badana makata akai wannan lokacin aka yaki sulhun hudaybiya wal muradu bi makatal haram abin ake ni a makka akai wannan da hudaybiya a gani a min ba'da an azfarakum alaihim bayan Allah ya dora ku akan su wa inna samanina domin soja 80 mino daga cikin su dafobi askari ko suka zagaye sojojinku li yusibu minkum da su tsora muku wata irin azaba da Allah ta shi kawo taimako wa aka zo sai suka aka kama su wa ata bihim rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aka zo da su wajen manzon Allah fa anu da aka zo sai manzon Allah ya ce dun ne muku afuwa wala sabila annabi ya ce kowa ya tafi hanya kama ta gida nai wa kana zalika sababu sulhi wannan shine sababin sulhin da aka yi na Hudaybiya kana Allah bima ta'maluna basira Allah ya tabbata mai gani game da abin da kuke aikatawa sa'annan ya saka muku kuma Allah bai gushi ba abin siffantawa da mai gani masana abin da kuke aikatawa to sai Allah ya ce هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوبا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تدعوهم فتصيبكم منهم مأرة بغير علم سيدخل الله في رحمته من يشاء
لو تزينوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما هم الذين كفروا سورة suka kafirce ma Allah wasaddukun suka kange ku anil masjidil harami aka masallaci mai alharma wala hadayu da hadaya ma akufan abin daurewa abin tsarewa duk suka tsare an yi ga mahallahu kada ta isa inda za a yanka ta shi ko a soki ta shine harami wala la rijalul mu'minuna in baicin wasu mazaje masu imani wani sa'an mu'minata da mata masu imani waɗanda aka samu cikin garin Makka suna zaune tare da kafirai ana uzura musu lam ta'lamun ku ba ku san su ba bisa fatal imani da siffar imani an tadawo dan kada a taka su a kashe su tare da kafirai law adana lakum fil fatahi ka gani da a ce an yi maku izini ku hada wajen cin Makka da yaki fatusibukum minhu mu'arratan da sai wani irin sako ya same ku bi gairi ilimin ba ku sani ba dan ka je ka kashe mu'mini dan uwa ka kai sako amma baka sani ba a gani Allah ya ce laidakillahu lazina fi rahmati shine ko dan Allah ya shigar da ku cikin rahmatai ya Allah dan Allah shigar da man yasha wanda yaso fi rahmati cikin rahmatai kal mu'minina al mazkurina kaman mu'minan da aka ambata Allah ce law tazayyalu da ba ko lallabi ba waɗannan kafirai ne waɗannan mu'minai ne Allah ce la'azzabana allazina kafaru minhum da mu azabtar da kafirai daga cikinsu da mutanen Makka a gani azaban alima azaba mai radadi to mu ci إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية وأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما Allah ce idza ja'ala allazina kafaru fi qulubihim alhamiyya yayin da Allah ya sanya wani kabilanci Allah sanya wani kabilanci cikin zukatan kafirai ka gani hamiyatul jahiliya irin kabilancin jahilici lokacin da ake cikin jahiliya wannan kabilanci yayi yawa shi ake ta yada fi hiya saddihum nabiyya shine kange manzon Allah da sahabbai ne kada su shiga masallaci mai alhurma ana na Allah ce fa anzalallahu sakinatahu sai Allah ya saukar da natsuwa ta ala rasuli ga manzo ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam alal mu'minina ya sanya irin wannan natsuwai ga mu'minai fasalahu sai aka sulhi ala an yaqulu min qabil in Allah ya kai ba su dawo wal haqum min alhamiyati ma la yaqal kuffaru hatta yuqatiluna wa alzamahum Allah ya lazumta mu mu'minai kalmatu taqwa kalmar tsoron Allah ita ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam a gani wa kanu ahqqu biha suka zama su suka fi cancanta da ita ai fi ilmin lahi min al-kuffari la'anna Allah ta'ala aktarahum li dinihi dan Allah madaukakin sarki ya zabe su da addini ne wa ala kuma su ne ahalinta wa kana Allah tabbata aliman masani bi kulli shay'in ga dukkan komi ya Allah ya ce لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين مهلقين رؤوسكم ومقاصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا Allah madaukakin sarki yace laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqi lalle Allah madaukakin sarki ya gaskata mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahalkin da yayi bil haqi da gaskiya bil amri sabitu da al'amari tabbatacce wa zalika ire da sha'anin da lamarin yake annahu ra'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil nawm manzon Allah na kwance na bacci sai ya mafarki amal hudaybiya qabla khuruji gabanin hitatai an yi da kula maka ta mulkin zai shiga cikin binnin makka shi kan shi da mutane ne
kuma sun shiga aminin suna amintattu wa yuhalliquna wa yuqasiruna suna aski kwalkwali suna sisiye da yau na mawarki ba haɓar da zalika sahabahu sai ya tashi ba sahabbai ne labarin wannan mawarki fafaru sai suka ti jin daɗi wannan mawarki ko mun ji daɗin shi don sun san mawarki annabawa gaskiya ne bala ma kada juma'ahu ya suka ɗaure sudduna aka tafi ana tare da manzon Allah kafin akai wasaddahumul kuffaru fil hudaybiyya ana zuwa hudaybiyya sai suka iske dandazan kafirai sai suka tare su waraja'u suka komo shaqalam zalika wannan abun ko ya ba su takeici ya ba su haushi ka gani warabin ba'alu munafiqina ka gani sai wani bangaren munafikai suka shakka wa kadatul qulubu taz'az saura ka dan wasu munafikan su komo baya fa anzalallahu sakinatahu alaiha sai Allah ya saukar da natsuwa ta akan su kama ta kaddama min awwal sura kamar da ya faru farkon sura wa qawli bil haqqi inda yake ta bil haqqi bis sidqi ka gani la tadkhulunna al masjid al haram lallai za ku shiga masallaci mai alfarma insha Allah in Allah ya so aminina kuna amintatu muhallikina ru'usakum kuna masu aske kawuna ku kwarkwali kuma baka sai dai wasu kuma suna masu sisiye ka gani sisiye shine a sa almakashi a dace wani gashi ba a dace duka ba la takafu na kada ku ji tsoro abadan duniya fa alama wajen wannan sai da suka sani malam ta alamu abinda ba sani ba min sulhi min salahi na daga makamai fa ja'ala min duni zalika sai ya sanya koma bayan wannan shigai ya sanya fatahan qariban wani budi nan kusa shine aka ce binnin haibar wata haqqaqatu ru'ya fil amil muqbil zuwa baɗi wannan mafarkin da manzon Allah sai zama ya tabbata kowa ya gani amma wannan tayyai sai da aka ci binnan haibar da yaki baɗi sai Allah ya tabbatar da mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allah ya ce هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله وكفى بالله شهيدا هو الذي شهدني أننا أرسل رسوله بالهدى ودين الحق shi ya aiko manzo ne da shirya da addinin gaskiya shine musulunci ne zai hudan ya rinja da addinin gaskiya shine musulunci ya rinja da shi ya galabantar da shi aladini kulli akan sauran addinai duka wa kafa billahi shahida Allah sai zama shaida annaka mursalin cewa kai annabi Muhammadu manzo ne bima zikira na abin da aka ambata kamar qala Allah ta'ala kamar da Allah ke cewa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع نخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراء ليجيز بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما shine Muhammadu Rasulullah shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walladhina amanu walladhina ma'a wadanda ke tare da shi sahabbai min almu'minin daga cikin mu'minai ashidda'u masu uzurawa ne masu kaurarawa ne alal kufar ga kafirai ba dama ba su ba kafiri la rahamunahum ba su jin kan kafiri ba su tausan kafiri ba su ganin mutuncin kafiri haka sahabbai suke amma ruhama ubainahum masu jin kan juna ne masu tausayin juna ne mumini yana jin kan mumini yana tausayin mumini yana taimakon mumini yana son mumini
amma kafiri ba ga maciji a gani tarahum Allah ce zaka gamsu kamin sauraron Qur'ani zaka iya gane su ruka'an sujadan suna masu yin ruku'u suna masu yin sujada hali guda biyu ne da ruku'u da sujada suna yin wannan ruku'u da sujadai yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana suna neman falala Allah da yadda Allah simahum alamar yadda zaka iya gane su ta tabbata fi wujuhihim cikin husakunsu ka gani ai zaka gansu da annurin huska dan kafiri daidai kaga kyau sai kaga bai da kyau saboda bai da imani to su ko mu'mine masu imani zaka gansu da hasken huska da annurin huska yufurafuna bihi da shi ake gane su fil akhirati illahira ta zo ana musajjadu fi dunya dan sun shayin sujada nan duniya bin da zaka gane su na asarar sujud ta gulabun sujada a gani Allah madaukake sarki ce wannan irin siffai wanda aka ambata masalun shine misalin siffar taurati cikin atara suna da irin wannan siffai a gani wa masalun kuma shine misalin su fil injili cikin bible ashe kaga ba yahudi yake sallah kirta ke sallah duk ƙarya suke yi Allah ce kazarin ka ce dai shuka ce a karaja shada wanda ta hidala santa ka gani fa azarahu shine ko fa'adarahu ya rasa suka miƙu ka gani fasta galaza shuka nan ta yi ƙwari ta yaɗu fasta wa ala suki ta daidaita akan sayunta yujibu zuri'a ta kai tana ba manoma mamaki in aka je aka diba ga ruwa ga taki in manomi ya je diba sai ta jin daɗi ka gani lewasu ne saboda kyawun shukai misalin sahabata kamar dai misalin sahabban manzon Allah ne radiyallahu anhum bizalika da irin wannan misalin la'anam dan su sabon manzon Allah bada'u fi qillatin sun fara yan kadan ba su da yawa warofin ga kuma rauni ana na a kwana a tashi fa kasaru sai suka zama masu yawa wakawai suka zama masu karfi ala asanin rujuwa akan mafi kyawun fuskoki liyaki da bihimul kufaru Allah ya haka ne dan ya bakanta makafirai da sabon manzon Allah yan kadan ne ga rauni sai suka yawa suka zama masu ƙarfi wannan abin ko sai ba kafirai takaici ba su haushi wa'adallahu allazina amanu Allah ya yi alƙawari ga waɗanda suka imani wa amilu salatu suka ayyuka na gagari minu daga cikin su ai ashabatu sabai ka gani ya musu tada dimmi magafiratun wata irin gafara wa azran da wata irin lada aziba mai girma ita ce aljanna to mu je سورة الهجرات مدنية وهي 18 آية بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم سورة الهجرات مدنية tana da ayoyi wato 18 abinda take koya ma al'ummar musulmi shiryar da muminai da umarnin ayi ko kuma a bari da duk abin da yake cikin shi akwai salahil ummati wato kyautata zamantakewa al'ummar musulunci wasu lahu kiyanaha da kyautata da sulhi da inganta mutuncin al'ummar musulmai a gani to bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhal ladzina amanu ya ku masu imani la tuqaddimu kada ku gabata a gani kada ku sake ku gabata ku karambani ku yi wani abu bayna yadayya rasuli bayna yadayya tsakanin gaban zatin Allah wa rasuli da manzonai kamin Allah ya ce ayi abu ku yi kamin manzo Allah ya ce ku yi abu ku yi to kada ku yi haka bigari izini ma ba tare da izinin Allah ba da manzon Allah fi qitalin da wajen yaki ne duk abin da Allah bai ce ayi ba manzo Allah bai ce ayi ba ku yi shi kada ku yi zarni ku yi abin da Allah bai ce ayi ba annabi bai ce ayi ba ko kuma Allah na nahi abin ka hanye sai ayi manzo Allah ce ayi ku harayin abin ka ku yi haka ne yake wajen yaki haka ne yake wajen shari'ar addini duk abin da Allah bai ce ayi ba manzo Allah bai ce ayi to ka ku yi
wala taqadu amra kakku sake ku yanke wani al'amari dunallahi wa rasulihi kamin Allah da manzon Allah. Qala razi Imam razi ya ce wal asaqu abe mafi inganci annahu irshadun amma wannan shi ne zuwa ce generally yashtamilu li kulli tadun ul dukkan komi wa mana al mutlaqan ya da kulli fi kulli ibtiyatati haka nan ba da fatawa wata qaddama wastabdadi bi amrin wa qidamun ala fi'lin harin wa taqullaha ku ji tsoron Allah kada ku sake ku abinda Allah bai ce ku yi ba manzo Allah bai ce ku yi ba ku ji tsoron Allah wajen yin haka nan inna Allah domin shi Allah alima masani ne liqaulikum ga maganganunku da ayyukanku da Allah masani ne fa ma taqaddama ala Allah wanda ya zambur ya gabata akan Allah bai ce abu ba wa rasuli manzo Allah bai ce abu shi rigan gato yayi bi kaulin da magana aw fi'lin ko kuma aiki wannan mutum ana tabbatar mashi bala sawaba lahu babu lada ko ta anini ga rai wala yazunnu anna zalika yafi ala Allah kuma kada ya tsammanin wannan abin zai koyu ga Allah wala yu'aqibu ba zai mai azaba ba bihi da wannan ake da yayi wa hiya amna'u ayatan wannan ita ce aya da ta kowace aya korewa an kulli bid'atin biddini ta kore kowace irin bid'a cikin addini a gani to sai Allah ya ce يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي أغني يا كودا نوكا كاي إيماني كفكو كولا يدى كو أوكا مريوينكو إذن ذاكو يمغانا فوق صوت النبي إذا مريوكو تاهو مريو مضاء الله صلى الله عليه وسلم إذا نتاكا لوكا تيدا النبي كي مغانا sai zama ana jin magana ka ba a ji abin da manzo Allah ke wadi kakkoi haka wannan hukuncin haka ne yake ga iyaye kada ka sake murya ka taho murya babanka da babanka in suna magana kai kana magana suna magana a rika jin magana ka ba a jin magana su irin ladabin da ake wa manzon Allah haka ake ma iyaye kuma haka ake ma malami in ka zo wajen malamin ka dole ne ka sunkuya ka saurara kana magana ƙasa ƙasa shi yana yi sama sannan wala tajharu bil qawli kada ku bayyana magana idan tanajaytumu idan kuna sirri da manzon Allah kada ku bayyana magana kalala kowa na ji ka jari ba adukum li ba'alin kamar yadda kuke bayyana magana sashen ku zuwa sashi bal yadda za ku magana ga annabi dole zalaka koma bayan wannan saboda mi ijlala lahu saboda girmama manzon Allah yadda Allah ce a girmama shi idan haka in kuna magana murya kuna hawo muryar manzon Allah a gani an tabada amarukum ta irin haka ayyukan ku ke baci zumuncin ku sadaka ku hajjin ku da komi sai ladadakin ku su baci wa antum la tashurura ba ku sani ba to mu ji innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum litaqwa لهم مغفرة وأجر عظيم إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى kaga waɗanda ke ɓoye muryarsu su sassauta muryoyinsu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ulaika ire-iren waɗannan mutanen allazina imtahana Allah su ne waɗanda Allah ke jarraba qulubuhum zukatansu da taqwa ga jin tsoron Allah litazahara minhum ka abubakar kama abubakar da umaru da wasunsu mimma kana ya hafazo sautahu inda nabi daga cikin waɗanda ke sassauta muryoyinsu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ce a gaya musu lamma gafiratun gare su akwai wata irin gafara wa ajarun azimun da lada mai girma ita ce aljanna sabon manzon Allah suna da wajen annabi in manzon Allah na magana suna ma gaban manzon Allah in annabi kowa haka yi makai ne mai ba da labari ce ka ce tsuntsaye ke bisa kansu kada su daga kan haka tsuntsaye su tashi saboda tsananin ladabi da biyayya ga manzon Allah
kowa ya so kai kan shi kasa haka sai in bukata ta yi ko a tashi a kalli manzon Allah ko kuma a wani abu amma dai kowa ya san da kan shi kasa inda aka jawa da manzon Allah ka ce tsuntsaye ke bisa kansu suna jin tsoron in sun daga kan tsuntsaye su tashi Allah samu dace na Allah manzon Allah ya ce إن الذين ينادونك من وراء الهجرات أكثرهم لا يعقلون Allah ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati kaga masu kiran ka bayan dakuna ka gani masu kiran ka bayan dakunan ka hujuratin nisa'i bayan dakunan matan manzon Allah mutum ya zo bayan daki sai ce ya rasulullah jamu hujuratin ko wanda aka mina lar da kasa dakin bi haidin da bango wani hawi da makamancin shi ko kuma dakin da ake da kararan dawa ka anna kullu wahidin minhum nada khalqahu hujuratan nada halfa hujuratan kamar dai kowane ɗaya daga cikin su in yazo bayan ake yake kira annabi ka gani wa kanatul arabu larabawan ƙauye idan sun zo ga manzon Allah suka tada wa nabi fi manzilihi suka tada manzon Allah na cikin gida sai su shiga na duhu sai su rika kira manzon Allah halfal hujurati bayan ɗakuna ne la'anam da me yasa larabawan ƙauye ke haka la'anam lam ya'lamu fi ayi hujuratin dan ba san wani ɗaki yake ba ɗakin Aisha yake ko ɗakin Hafsa yake ko kuma ɗakin wata mata yake daban huwa wannan munadatul arabi shine kiran larabawan ƙauye suna kira annabi bi garzatin da kaushin murya waje fa'id da wauta irin ta mutanen waje da zalika wasafahum Allah bi qawlihi saboda haka sai Allah siffanta su da magana ta inda yake cewa a kasar mafi yawan larabawan ƙauye la ya'qiluna ba su da hankali fi ma fa'aluhu game da abin da suke akata na kiran manzon Allah da babban murya a gani to mu ji ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم ولو أنهم صبروا داري أتي لاربان قوي نسون حقولي هاغني داري أتي سون حقولي suka zaune hatta ta karuta ilayhim haka hito kaga mu bukatun ka hito gare su lakana khairan da yin haka sai zama alheri da mu gare su wallahi gafuru amma Allah mai gafara ne rahimu mai jin kai ne liman taba minu ga wanda ya tuba daga cikin laraba kauye bai yi ma manzo Allah irin kiran mahorauta sai Allah ya ce يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. الله يا أيها الذين آمنوا أكو masu imani daga in ja'akum fasiqun idan wani annamimi fasiki ya zo muku da wani labari yace wane ya ma kaza wane ya ma kaza abin mamaki abin takaici yanzu ma wasu abincinsu kenan ko sai mutum ya sa waya ya je wurin ɗan siyasa ya ɗauko ta magana sai ya zo ya gaya mu wani ɗan siyasa sai ka ji abin da wane ya yi ma ni ban kwaina sai da zakara ka ma ji bari in buɗe waya sai buɗe waya shi wai dai ya gyara abincin shi na ko ya zama annamimi annamimi na iya gama uwa da ɗa ya gama uba da ɗa ya gama mata da miji ya gama mai gari da talakawa ya gama makwabci da makwabci ya gama dan uwa da dan uwa duk aikin annamimi ne wannan da gaban annamimi ya zo muku da wata magana maimakon ku aiki da ita kamin ku aiki da ita Allah ce fata bayyanu kamin ku gane gaskiya tai to ku bincika ku yi bincike ku zama kuna da confirming an tusibi kuma dan ka ku samu wasu mutane da wani mugun abu bi jahalatin da jahilci ku hada mutane da yaki don magana wancan annamimin fatasbihu sai ku wayi gari nadimi ne kuna masu nadama alama fa'altum ga abin da kuka aikata min al'adami ne kurkure bil qam da mutane annamim ya zo ya gama magana ƙarya yake baka bincika ba sai ka je ka tashi da bugu ko zagi ga wanda yace ma wani abu sai daga baya abin ka sai alamu da ya zama ba haka ba sai rike sai ka ji kunya to saboda haka annamimi mutumin banza ne la da kullu jannata namamun annamimi bai shiga aljanna in ji manzon Allah mai gama wannan da wannan har in ka ji an mutu wata magana mummuna gaban ka aka yi to kaka zo ka gaya mai kawai ka kyale shi
in cinikinsa ne wata rana ya ji ko kuma a ji ta can bakin wani ba bakin ka ba. Sau da nawa annabi ke zuwa ya gaya maka wane yana son ka, wane ne ma magana ta alheri, wane na yaba ka. Ai annabi bai faɗa haka na ko, amma sai shari annabi ba mutumin kirki ba, sai ya hana gari zama lahiya, sai ya hana lokal gama zama lahiya, sai ya hana jiha ma zama in dai ana saurare ne. Sha nake ba rawacin ne muka yi labarin wani mutum wanda aka je cikin bayi annabi ne, aka je kasuwar bayi aka yi dangwali. Kun san bayi da ake ɗaura tumaki da awaki, haka ake masu dangwali. Wani ya je ya sau bawa mai hidima, sai ya je ta da wani yaro, sahihin yaro cikin dangwali an sa mai abin nan, ya diba shi bai da wani na ƙasa, bai da shan inna, bai da gurguntuka, bai da ba kurma ba ne, ba maka ko hakan ya bai da ita. Ya ce to wannan bawa ina son shi, ina wanda ya kawo bawan nan? Ya ce gani. Aka zo aka yi ciniki, ya ce to ban boye maka komi, ka gare ba na lahiyayye ne ko? Ya ce yi. Bai da ciwon kafa, bai da ciwon lahiya lawa ke ce yi. Ya ce kuma kaga mai kyau ne ko? Ya ce ya ce to abin da yasa na kawo shi kasuwa kada in cuce ka annamimi. Ya ce bayan annamimancin wai ce a'a annamimi dai ne kullum wannan yasa na zo in sai da shi. Ya ce oh dan wannan ba komi. Aka yi ciniki, ya kawo kuɗi ya bashi, ya taho da wani yaro gida nai, ya ce matar shi to ga mai mun hidima na samu, a kwana a tashi, a kwana a tashi, a kwana a tashi. Wannan uban gidan wannan bawa matar shi ɗaya. Shikenan sai ya ce ma wannan mata, ya ce mai gidan nan ko da yake dai bari in kada in haɗi mani. Ta ce a haɗi mani. Ya ce to ai kila kin ji ko? Ta ce a ni ban ji komi ba. Ya ce to mai gida gaskiya aure zai ƙaru, ku cika ku biyu saboda kewa ta ashe ki. Haka ta da mata hankali kenan ko? Aure ya ce faɗi da kiɗi, ki ma dai ci cikin gari, ni magana kan ma ki faɗi, ishi wuki ji ta tabbata. Wannan mata abin da ya ɓata mata rai. Sai ya ce amma na je cikin gari akwai wata mai magani na nan ko wani boka mai magani, amma mahaɗin sai kin yabo gashin geme ne, sai ki bari sai ya kwanta yana bacci, sai ki samu askake mai kaihi, sai ki ɗan yanko gashin gema, sai ki bani in kai wannan boka shi ne mahaɗi. Ta ce an gama. Ka so mana aska kasuwa? Ya ce ƙwarai ko. Ya je so mata aska irin ta aski, ya kawo ya bata, ta wasa abinta ta aji. Sai ya ce mu mai gidan sun ta gona wurin aiki, sai ya ce kai duk kyauta da kake mai gida, duk kyauta da kake mabayan Allah nan, amma ba ta gani. Han ba dai ko da ke dai ba dai zan cuce ka ba gaskiya mai gida, gaskiya so take ta yanka ka, sai ka kwanta bacci sai ta zo ta yanke ka. Haka dai na ji shawarar da take kenan, amma ka shiga hankalinka ka gani. Mai gida ya kwanta bacci, ya dawo gona kwanta bacci, wannan mata ya bude da shi sai ga matan nan da aska haka wurin tana ya kyan waya ne haka. Magana nan ko ashe gaskiya ce. Sai ya tashi bai wata ba kawai sai ya fada ta da bugu, sai ya kashe ta. Sai labari ya shiga cikin gari, ai wani ya kashe mata tai. Danginta suka zo suka kashe shi. Shi kuma dangin suka faɗo yaƙi da ya haddasa cikin gari. Ba ji ba gani wannan yaro annabi mai sulale ya to kun ji shirin. Bai da matsala sai wannan annabimanci, shi yasa aka kashe, to kun je da ta kaya. To saboda haka in annabi ya zo muku da wata magana, galibi yanzu 'yan siyasa abin da ke abincin su kenan. Je su ce ciyaman wane bai son ka, ko ba haka ke fama ba. Mai iya isa wajen gwamna wane ma bai kamnar ka. Kai har abin ya zo wajen kansila wane bai son ka. Haka nan take ga manya-manyan 'yan kasuwa, wane bai son ka, kai dan ka samu shiga. Annamimi Allah an bata fasiki ga aya, in ja'akum fasiqun, wannan fasiki annamimi kenan ko? Annamimi kenan. To sai Allah ya ce فتبين أن تصيبوا قوما بجهالة بجهالة تصبحوا على ما فعلتم nadimi na ai shine karshen aya ko? ka ga nan ne na kai nan. Wa'alam واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم
ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. wa'alamu ya ku mu'mine ku san cewa annabikum lalle cikin ku rasulullah akwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama halin rayuwa ce kuna nan tare da shi farju ilaihi al-umuru ya kuma fiha bi hukumin lahi duk abin ne ya taso ku bi manzon Allah ku je ku tambayi manzon Allah kaza ya auku ya za a yi shi kuma manzon Allah zai maka hukunci da hukuncin Allah ka gani shi yasa manzon Allah yake ce hayati hayrul lakum wa mamati hayrul lakum rayuwa ta alheri ne gare ku in ji manzon Allah dan duk abin da ya taso sai a tunkarai akwai dadin da yayi kana tare da manzon Allah babu dadin da yayi wannan yace kuma mutuwa ta alheri ne gare ku dan bayan babu shi duk abin da ya taso ga dattawan sunna sai mu bi mu gane yadda ake warware al'amura a gani to cikin ku akwai manzon Allah duk abin da ya taso ku koma zuwa gare ku mai da al'amura gare shi kuma annabin zai muku hukunci cikin wani al'amura da hukuncin Allah wanda Allah ya nuna mai ka gani wa ba da mamati bayan da so manzon Allah ya koma gidan rahama wa fikum hayyan manzon Allah na nan tare da ku alqur'ani da sunna dan warware abin da ya dame ku na al'amura na mushkiloli wala tahuru fihi ma la yarda illa bihi Allah kada ku shiga abin da Allah bai yarda da shi ba manzon Allah bai yarda da shi ba walau diyakum yau da a ce manzon Allah zai bi ku fi kasira a cikin masu yawa al'amura masu yawa da a ce manzon Allah zai muku biyayya ka gani la'anittum wallahi da kun samu matsala ka gani walakin sai dai Allahu hababa ilaykum al-imana Allah ya soye da imani cikin zuciyarku cikakken imani ka gani wai ibaratun wannan abin lura ne an tasdiqi akan gaskatawa bil janani da aljanna wal iqrar bil lisani da furuci da harshe kace la ilaha illallah wal amal bil arkani kuma da yin aiki da rukunin musulunci wanda zayyana musuluncin nan ya zayyana imanin ne yayin imanin nan qawafi qulubikum cikin zukatan wa kariha ilaykum al kufr ya nuna kyamata kafirci da kiyayya kafirci cikin zukatan da fasikanci cikin zukatan ya nuna kyamar kafirci da fasikanci da saban Allah fi qulubikum cikin zakatan ulaika ire-iren waɗannan mutanen kuma rashidun su ne shiryayyu asabituna ala dinihim waɗanda ke tabbata cikin addinin su falalan min Allah wa ni'ma wallahu alimun hakim falalan min Allah wannan falala ce daga Allah ya ba masu imani wani ni'matun kuma ni'ima ce daga Allah ya masu imani falala da ni'ima wallahi ubangiji madaukakin sarki alimun masani ne bil mu'minina ga mu'mine masu cikakken imani cikin zakatansu hakimin sa'annan Allah masani ne mai hikima ne game da abin da ya tsara ma mu'minai na sakamakon da zai ba su da ni'imar da ya akan su to mu je وأن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا idan wani bangare guda biyu na mu'minai aka samu matsala jama'atan jama'u guda biyu min al-ummati na daga al'ummar musulmi aka samu matsala halin yau da kullum ko aka zama suna yaki a gani to fa asalihu bainahuma ko musulmai ku je ku sulhi tsakaninsu ba turawan yamma za a sa su zo su yi musu sugi ba su musu nasiha kamar abin da ya faru lokacin yakin da Iraki ta yi da Yaman ana wani yaki Yaman musulmi ne sannan kuma Iraki musulmi ne Saddam Hussein kenan ku da shugaban Yaman wai sai America za ta zo rago Faransa za ta zo rago ana haka nan
sai nake sai yakin ya kazance a gani Allah ce fa in bagat ihdahuma idan ɗaya daga cikin al'umma musulmi bangare ɗaya suka yi zalunci alal ura akan ɗaya ka gani bata ingantu ba bata samu tasirantuwa ba da nasihar da aka yi wa abad sai ta ki hukumun kitabullah ta ki ta hukunci da alqur'ani Allah ce to wannan wadda ta zaluncin faqatul lati tabgi ku yaƙi wadda ta zaluncin hata tafi a sai ta komo ila amrullah zuwa ga hukuncin Allah na gaskiya fa in fa'at ka gani idan ta komo fa asaluhu bainahuma bil adli to ku sulhi tsakanin musulmi da musulmi bil adli da adalci wa qasdu ku yi adalci wajen wannan daidaita wajen wannan nasiha inna Allah domin Allah madaukakin sarki yuhibbul muqsitina Allah na son masu hukunci da adalci ba hukunci da zalunci ba duk wanda ke hukunci da zalunci Allah bai so ne duk wanda ke hukunci da adalci Allah na son shi gashi ya faɗi innamal mu'minuna إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون إنما المؤمنون إخوة lallai duk inda mu'minai suke ko bakake ko farare ko mutanen Afirka ko mutanen ina ne dukkan su ihwatun yan uwa ne fidini cikin addini shi musulunci bai da kabilanci ya tara baki ya tara fari ya tara ja ya tara kowa in dai musulmi ne in dai mutum kalmar la ilaha to ya shigo cikin wannan inuwa saboda haka fa asalihu bayna ahawaykum ku yi sulhi tsakanin yan uwanku musulmi idan matsala ta faru wa taqulla wajen sulhi nan ku ji tsoron Allah a ilamu ku san ce ku bari ku yi aiki akan abinda Allah ya hukunta ya ce a yi da abinda Allah ce a bari la'alakum tabarun kun haka turhamun ajikan يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون Allah tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu ya ku masu imani la har qaumun kada wasu mutane minku daga cikin ku su yi wasu mutane ba wasu huriya ba al-izdira wato kaskantar da mutum wal ihtiqaru da wulakanta mutum kai mai ba ka wulakanta shi ka kushe shi wannan ba daidai bane inda kai musulmi ne kakkai ma musulmi dan uwanka haka al-muslimu ahul muslim duk inda musulmi yake dan uwan musulmi ne la zalimuhu annabi ce kai zalunci musulmi wala haqiru kada ya wulakanta musulmi wala ya kazabu kada musulmi ya ce ma musulmi ƙarya dai kake yi ce mutunci ne wulakanci ne Allah ce kada wani mutum yi ma wani mutum ba a cikin ku al'ummar musulmi min qaumin cikin wasu musulmi asa an yakuna khairan minhum waɗanda kake ma ba annan kana kushe su mai yiwa a kwana a tashi sai su zama sun yi zama alheri akan ku da ke musu ba inda Allah a wajen Allah ko ba komi Allah so sai ya ɗaukaka darajar sunan duniya da lahira ko kuma masu ba'ai Allah ya ƙasƙantar da rayuwar ku nan duniya sa'annan kuma lahira ku shiga wuta wasu miyar rijalun aka ce mazaje kauma wasu mutane la'anam dami qawwamuna da su ne daidaitattu jajartattu Allah ne sa'i ga akan mata bil umri da daukar nauyi allati da sallin sa'i mace ba ta daukar nauyin komi yanzu duk da wahalar da azumin nan ke yi wani wuri neman abinci sai kai karhe biyu yana neman abinci in ya dawo ya wanka ya kawo a sai abin kunu a sai abin tuwo ai kayan miya ai ice ai komi mata na zanne cikin gida duk abin da namiji ya samu abin da yake so ke rugungunto ya kama mata ta da ƴaƴa nai ke sa Allah ya ce qawwamuna ala nisa'i ar-rijalu qawwamuna ala nisa'i haka Allah ya ce ko ka gani laysa lin nisa'i amikin abin da mata ba su daidaita su tsayo akan shi wala haza saboda haka ubira anil inasi aka fasara akan mata
wala na sa'an kada matan wasu mata su yi ba'a min nisa'in ga wasu mata, ma'ana kada matan saraki ko matan mawadata su mai matan fakire da talakawa ba'a. Asa yana iya kusanta an ya kunna khairan min hunna, waɗannan matan da kuke ma ba'a dan ku kuna matan sarakuna ko matan mawadata, a wayi gari a kwana a tashi sai su zama Allah ya jiwin dan wake, sai su zama sun yi ku zama alheri. Ba abin da Allah bai yi ko wala talmizu anfusakum, kada ku rika aibata kawunan ku, wato abu ai la ya ib ba'alukum ba'dan, kada wani bangare rika aibanta wani bangare. Komai ka gani mutum na yi na rashin daidai kada ka rika tsire mai kana la'anta shi kana aibanta shi. Komai yana iya faruwa ko ba rayuwa ba ce. Wala tanabuzu bil alqabi, kada ku rika kiran junanku da mugunyan laqubba, miyagun laqubba. A gani daga cikin miyagun laqubba a ce maka ya fasiki, ya kafiri, ko kuma rika kiran ka da wani sunan murgujejen arne dan kwallo, a zaɓi sunan wannan dan kwallo bai san Allah ba, bai san manzo Allah, bai ma san a rika kiran ka da wannan sunan, kana jin daɗi kana karba. Kada a haka. A gani ko kuma a ce maka ya fasto, kada a ce maka fasto shugaban kiristoci kenan, kana musulmi dan musulmi jikan musulmai, a rika ce ma fasto kana ansawa, wannan kuskure ne. Gashi Allah ya hana nan cikin Qur'ani, bi sai ismul fusuq, tun Allah wadai da mummunan sunan fasikanci. Allah wadaran sunan fasikanci a gaya ma mutum shi ba da imani bayan yana da imani. Mallam ya tuba, wanda duk bai tuba ba ya zama ya hana kira shi da sunan fasikai bayan yana da imani, Allah ce humuz zalimuna, waɗannan su ulaika humuz zalimuna, waɗannan su ne azzalumai. Kana musulmi dan musulmi a kira ka don suna an ne dan kwallo ka ansa, harami ko kuma a ce ma fasiki, ko kuma dan ka ce mazinaci, ya kai mazinaci, ya kai kafiri, ya kai munafiki, duk ba a haka. Yana daga cikin rena arziki ka rena mutum ka rika gano wannan. Ko kuma shi mutumin shi zai zaɓa sa mai sunan ɗan ƙwallo, ko a sa mai sunan Kanu ko sunan waje wani, duk wannan kuskure. Kanu musulmi ne, Maradona musulmi ne, da sauran wata da kama da irin wannan ne. Hatta kai sai ka ga yara matasa abin mamaki, abin haushi, yaro ya je ya kasuwa ya zaɓo taguwa, sai ka ga wani kamfacecen an ne wurin taguwa, idanuwa kwala-kwala, kuma sai shige masallaci da ita, ko ba haka ke hama ba. Ka gane ya cuci masallata, domin wani mai sallah zai da idan yana kallon annan. Duk abin da zai ɗauka maka hankali wajen sallah to ba a san shi. Ta nake bara mun yi magana Abu Jahami, wani masaki, shi Abu Jahami masaki ne, saƙa rigo da yake na ɗinkawa, sai ya musu ado. Nan sai ɗinka wata babbar riga ya mata ado mai yawa, gwanin kyau, gwanin ban sha'awa, sai ya buge ta ya gyara ya kai mu manzo Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan kyauta, ya godiya mai addu'a. Nan manzo Allah zai yi sallah sai ya sanya wannan riga. Manzo Allah na sallah na kallon aiki riga yana haka yana haka. Kuka ta fitine shi kenan ko? Annabi na gama wannan sallah sai ya mai da wannan riga ya naɗe ta, ya ce a mai da mu Abu Jahmi riga ta. Aka mai da mu Abu Jahmi riga, shi ta shike laihi ma manzo Allah. Ya ce to ni na bane na lalace, na ma manzo Allah kyauta ya mai do mana, na sallahi da ne bari in tashi ban da zama. Ya ce ya Rasulullahi ya akai wannan riga naga amma do mana ita Rasulullahi. Ya ce ba laihi kai ba, aikin ta yi mani yawa yana fitina ta wajen sallah, ina sallah ina kallon aikin. Tun ga sallah ba sa bace ko? Manzo Allah ma yana kallon wani abu ya fitine shi, ya mai da abun bare kai, yaro ya shigo da hoton wani katon banza kafiri masallaci ko aiki rigarka ya hitine ka kana ta kallo ne, ko kuma na wani kana sallah kana kallon aiki riga wani, ta zama fitina a gani. Ko kuma duk abin da ta shagaltar da kai, ko su hotutuka cikin masallaci, ko dai wani abu da ta shagaltar da kai ga sallah, tunanin ka ya dauko fa sallai, to ba a san shi a gani. To sai mene ka zo aya na zo aya wata kwala ko
يا أيها الذين آمنوا سلمت eh يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku masu imani ijtanibu kaseeran ku yi nesa da mafi yawa mina zanni na zato ku guji mafi yawan zato domin ina ba azza zanni isa wani bangaren zato sako ne ko ka zanni su kamar mummunan zato kai mummunan zato ga mutanen alheri min almu'minina daga cikin mu'minai wa kaseerun bi khilafi ka gani bil fusaqi minhum kai musu tsammanin fasikanci wala isma fihi fi nahwi ma yazharu minhu kai da tan mu'minai da alheri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zunubil mu'minina khairan ku yi tsammani ku yi kyakkyawan tsammani na alheri ga mu'minai a gani ku yi kyakkyawan zato ga mu'minai kada ku yi mummunan zato ga mu'minai a gani ku nisanci mafi yawan zato domin mafi yawan zato wani ɓangaren zato sabo ne sa'an nan Allah ya ce wala tajassasu kada ku bin diddiki ai la tattabi'u auratul muslimina kakko yadda ku bi al'aurorin musulmi wa ma'aibihim da ayyuban musulmi bil bahth ta hanyar bincike wani da yake ta yada da dare me yake yi mu dai sai mu ganshi ya dawo da sahi yana ta bukata tai ai ba inda yake zuwa sai wurin caca da an yi abu ne ya ci abinci in ya tuko ya ta bai dawo sai da asuba caca yake yi ko kuma ina ake samun kuɗi bari mu bi mu kawo mai kwamitin hasashe mu gani sai a rika bin diddiki ne sai aka ashe wurin caca yake zuwa waye ce ka bi diddiki ne ko mine ne ai fage za ta nuna koko yau da kullum mi ta bari yau da kullum ba ta bar komi ba in ya da daddare ba ya dawa sai da sahi da asuba fashi da makami yake kidnapping yake wasa ka bincike nai ka gani ba a so musulmi ya bi diddikin dan uwa ne ba musulmi sai ya gano aibi nai Allah ya hana gaban mutum da Allah kuma yau da kullum bata bar komai ba yan alheri kake wallahi wata rana sai ya bayyana in shari kake shi ma sai ya bayyana Allah ya hana bin diddiki Allah ya hana kwankwan bishi Allah ya ce wala ka tubba azakum ba'za kada wani bangare ya rika yi da wani bangare yana cin nama wani bangare yi da mutane kenan ko ya riga ya zama ƙarfin kawa gare mu a gani wannan shi ake ce ma cin naman mutane Allah ce ahibu ahadukum an ya akula lama ahi mayitan fakaritumu yace shin yanzu ɗaya daga cikin ku yana so ya ci naman dan uwa nai yana matacce a yanko nama a dora bisa waya a gasa a baka kaci kana so fakaritumu sai suka kyamace haka suka ki to fakati ya buhu yi da mutum bayan yana raye ka akali lahami kamar cin nama ne bayan ya mutu wa qad urida alaikum an bijiro muku da naman gasashe ko kake ci bakaritu mu ko kake ci nai a gani to tunda ba ku cin nama matacce an anyan ko an ba ku to yi da shi cin nama ne yana da rai wata kulla ku ji tsoron Allah ku ji tsoron hukuma Allah ku bayyi da mutane bi an ta tubo ku daina yi da mutum akwai zunubin da ya zo mu ya dafa bai ce mu irin yi da mutane akwai shi da zaman yanzu in dai ba kai kai bane ga inuwa ko hira to sai kun yi da wani shi kawai da wani manzo Allah ma cewa saboda bala'in yi da mutane sai ya ce algibatu ashaddu min zina yi da laihin yi da mutane ya yi tsanani fiye da laihin zina ka san ko laihin zina zai yi mutu ake ko amma a wajen Allah manzo Allah ya ga laihin girman laihin ya yi laihin zina Allah ka tsare mu inna Allah tawwabun lalle Allah mai yawan karɓar tuba ne ka gani litta'ibina ga masu tuba rahimun Allah mai jin kai ne bihun gare su to ina ganin sai mu dakata nan ko to alhamdulillah daidai ne gaba
to mu dakata anan sai Allah tabaraka wa ta'ala so mu da kara gobe sai mu dora daga inda muka tsaya saboda haka abin da muka karanta daidai Allah shi ba mu dada abin da muka karanta muka fassara akan kuskure ko jahilci to muna roƙon Allah gafara injuwa to suwa ne to salisu ne to shi ne aram to sai akwai wata magana to sai a yi addu'a kowa ya kai gida akwai wasu waɗanda ba cikin garin nan suke ba in an yi addu'a nan kamar ta to ƙwarai to sai mu kawo salati ga ma'aikin Allah salatin nan mai kamun kafa da shi akwai bayan Allah da suka aiko da sadaka sun ce amma mai gidansu da ya riga mu gidan gaskiya a mai addu'a a nema mai gafara Allah Allah shi gafarta mai layukan da ya Allah shi gafarta Allah shi kai shi gidan rahama tare da mu Allah shi kyautata abin da ya bari ƴaƴa da jikoki Allah sa mutanen kirki ne Allah shi musu albarka sannan sai wannan gyaran sifikokin masallacin nan wanda ya wannan gyara shine honorable Yakubu Sule shi muka shawarta kuma bai gardama ba cikin yadda Allah ya ba da doke shi mai yawa aka gyara sifikokin nan sai mai addu'a Allah saka mashi da alheri kowa da ya je yadda masallacin yanzu ya ansa kowa da ji abin da ake faɗa ba na wani sababin gyaran da ya yi ne sai mu roƙa mai Allah Allah shi gaba abin da ya ba shi lada duniya da lahira Allah ya kara mana da asiri duniya kuma ya yi da asiri na wannan sanar da Allah ya da su Allah